أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke kawowa na inganta rayuwa da kuma lafiya. Shiri ne wanda wannan kafa tamu take kawo muku ta Al-Mabruk TV. Bayanai suna ci gaba da fitowa, mun bada kuma za mu ci gaba da badawa fi sabilillahi. Amma babban abin da ake da bukata mutum ya kiyaye shine abubuwan da muke faɗa, mutum ya kokari ya san yanayin yadda zai kare kansa daga kamuwa daga cututtuka in sun kuma kama shin ga muna bada wasu hanyoyi mafiya sauki wanda mutum zai samu sauki ko kuma ya samu waraka. Akwai babban lalura da take damun mutane maza. Yawanci ta fi damun samari, duk da cewa maza waɗanda suke da mata dukan su ma sukan kasance cikin wannan irin yanayi. Wace irin lalura ne wannan? Lalura wadda take ta ta istimna'i. Abinda ake nufi da istimna'i shine namiji ya ringa wasa da gabansa har ya fitar da maniyyi. Wannan lalura ta yawaita a cikin mutane kuma tana nan tana musu illoli dan saboda abubuwan ma sun yawaita a yanzu. Abubuwan sun ta'azzara, sun kai ga ana samun matsaloli kamar waɗanda zan lissafa a yanzu guda 12 wanda mutane ba su sani ba. Akwai hanyoyin da ake iya bi don ba da kariya akan waɗannan abubuwa da suke damun mutane. Hanya ta farko shine mutum ya guji kallace-kallace na fina-finai na batsa, sannan ya guji zama shi kaɗai a ɗaki. Idan kuma har ya zamanto yana da mata ne, ya yi ƙoƙari duk yadda za a yi ya ringa ƙoƙarin kusantar matarsa, kar fushi ko wani abu ya ja shi ya ji cewa ba zai iya neman ta ba har sai ta neme shi. Zai cutar da kansa. Dan shi kanshi rashin kusantar iyalin yana sabbaba matsaloli da dama. Na farko yana janyo ƙarancin tunani da kuma gani, sannan yana janyo ciwon mara, yana sa ciwon jiki. So hanyoyin da mutum zai iya bi don ba da kariya daga abin da ya shafi shi wannan istimna'i shine ya guji kallon fina-finai waɗanda suke na batsa, ya guji zama shi kaɗai babu abin yi don shaiɗan ne zai zamanto abokinsa. A nan ga abubuwa da dama wanda shi istimna'i yake sabbabawa, wanda daga baya za mu kawo abin da za a yi amfani da shi idan har mutum ya zamanto yana da shi kuma ya illata shi, yadda zai ya samu sassauci akan abin da yake kai. Sannan kuma za mu iya kawo abubuwa waɗanda suke ɗauke raɗaɗi wanda yake na sha'awa. Hanyoyin da mutum zai iya bi wanda zai yi na mu'amala ya ɗauke ya rage ma kanshi sha'awa, da kuma abin da zai iya yin amfani da shi don rage shi kanshi wannan sha'awar na maza da kuma mata. Na farko, duk wanda ya kasance yana yawan istimna'i, abin da yake sabbaba mishi yana cire mishi zurfin tunani da sanin kuma abin da ya kamata ya yi ta ɓangaren abin da ya shafi magana. A madadin abin da zai faɗa wanda zai amfanar, sai ya zamanto tunanin shi ya taƙaita, ya ragu, ba zai ba da abin da zai amfanar ba saboda yana taɓa ƙwaƙwalwa. Na farko akwai kumburi. Kumburin nan walau ya zamanto na 'ya'yan marena ne, ko ya zamanto na gaba ne, ko kuma ya zamanto kumburi wanda yake na ƙafafuwa, yana sabbabawa. Sannan akwai cuta wadda take ta fata, wadda ta kama al'auran namiji, wanda yake yawan yin wannan abu. Wannan cuta wadda take ta fata, na farko tana zama ƙuraje, ko kuma ya zamanto mutum zai ringa ganin kamar gaban shi yana tsatsagewa ko yana yayyankewa, ko kuma ya ga kamar yayi maƙyanƙyaro, ko kuma kwarkwaron azzakarin ya ga ƙuraje sun dabaibaye shi. Na farko akwai kuma cutar wadda take ta ƙanƙancewa, wadda take ta gaba. Gaban namiji zai ringa ƙanƙancewa, yana zuƙewa, yana noƙewa. Sannan akwai tsagewar fata, fatan mutum za ta ringa tsagewa. Akwai jin kunya. Kunyan mutum idan har ya kasance ya yi shi, mutum zai ringa zamantowa yana yawan jin kunya a lokacin da ya aikata shi, kuma yana sa mishi damuwa da baƙin ciki don me ya aikata shi. Akwai ɗaukewan sha'awa, yana ɗauke ma namiji sha'awa. Akwai ƙanƙancewan gaba, yana ƙanƙance gabansa. Sannan yana janyo ƙarancin rashin haihuwa, sannan yana janyo ƙarancin maniyyi, yana kuma sabbaba abubuwa waɗanda suke na rashin gani da ido, ko kuma rashin tunani mai zurfi, ko kuma a ce rashin focus. Zai zamanto dai yana cikin damuwa ko da yaushe. So waɗannan abubuwa su ya kamata mutum ya kiyaye. Sannan idan mutum ya zamanto
yana cikin wannan lalura me ya kamata ya yi amfani da shi? Na farko akan yi amfani da lemun tsami da kuma kanwa. Za a samu kanwa, a samu lemun tsami da ɗan ruwa kaɗan, sannan sai a sa kanwa a ciki a girgiza sai a sha. In Allah ya so ya yarda za a samu waraka akan abin da ya haifar. In kuma har ya zamanto ya taɓa fata ne, to za a iya yin amfani da man kanunfari ko kuma man na'ana a shafa. In Allah ya so ya yarda wannan lalura ta fata za ta kau. Magana akan abin da ya shafi kankancewa kuma akwai magunguna da za mu kawo nan gaba wanda mutane za su yi amfani da shi ko kuma ya zamanto za su samu sassauci bi iznillahi ta'ala. Kar mu manta mu ci gaba da subscribing da sharing da kuma comment, a danna ƙararrawa don samun shirye-shiryen da muke kawowa a yau da gobe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.